أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مسلمي، barkanmu da wannan lokaci da fata kowa yana lafiya. Insha Allah darsinmu na yanzu za mu karanta hada harufa da kuma a tadda su, kuma za mu karanta na rufa a zalla. Kake u, bu, ju, du, ubu, judu, hu, wu, zu, huwuzu, hu, u, yu, huuyu, ku, lu, mu, nu, kulu, munu, su, u, fu, du, su'u, fudu, qu, ru, su, tu, uru, sutu, thu, khu, dhu, thukhudhu, ghu, ghu, shu, dhughu, shu. Insha Allahu anan duka za mu tsaya. Darsinmu na gaba za mu karanta muku madda, bi ma'ana yadda za ka ja harufa kamar irin su ƙala, ka ja wasali sama ko wasali ƙasa, ko kuma rufa yadda ake yi su ma. Duka waɗannan dai darsuka na baya ne, amma wani canji muka sa kaɗan saboda mutane su ƙara fahimta sannan mu wuce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.